Assalamu alaikum. Alaikum assalam. ABDULJABBAR Kabaran. To, Allah barka da wani. Barka ka dai ya aiki. Alhamdulillah. Abin da yasa na kira, akwai waya da na samu jiya da na ji. To. Wadda kuke da Muhammad Aminu. To, wane ne Muhammad Aminu? To, mutumin Sokoto ne dai. To. To, abin da yasa na kira, ina son in ji ne. Kamar yadda kuka yi magana da shi kan dalilin da ya sa ka ce ba za ka samu amsa alfarmar da ya roƙe ka ta a zauna da kai ba. Maganar zama da kai. Cewa batun Kano ne sai nake roƙe ka wata alfarma in ka amince. Ni in taɓa gwamnatin Kano ɗin sai ta wakilta ka a madadin ɓangaren na Izala. Idan Allah ya saka amince, to zan yi amfani da damar ita gwamnatin roƙe ta. Shi ya ce maka na ce ba amince a yin zama da kai ba. A'a, na ji dai kana ce masa magana ce ta mutan Kano. In kai yanzu ka ce a sa ka za a ce ka yi fariya. Abin da shi yaron ya ce. Don ni ban ma san shi ba, shi yasa da ka ce Muhammadu Aminu cewa ne shi. Wanda kuka yi waya da shi dai ta waya. Na fahimta yanzu. Lokacin da ya bugo min kawai bayan mun gaisa ce yana da tambayoyi, shi bai ma faɗa min shi wane ne ba. Sai ce yana cikin maganganun da muke yi, sai ce yana roƙona don Allah in za a zaman. Don Allah in yi ƙoƙari in zan cikin waɗanda za a zauna da su. Sai na ce ai ba aiki na ba ni ke ayyana waɗanda za su zaman ba. Ya ce amma dai ya san za a sa ƙungiyoyi kuma izala tana iya sa. Ya ce ai ba aikin izala ba ne don kaga ba izala sai da hakke ba akwai yan ɗari ku. Ya ce ayyana waɗanda za su zama za su wannan zaman. Aikin gwamnatin Kano ne don ita gwamnatin Kano ita shirya. Amma ni babu inda ni ce mishi wai ban yarda a zauna da ni ba ko alama. Ka ce masa dai ai kai magana ce abin ai ba a gurin ka magana. Na ce ba wanda ya cancanta ya zauna da kai kamata. To alhamdulillah to kaga to mun zo gurin yanzu. To ni ina son yanzu ka tabbata mun cewa idan na roƙi ta gwamnati ta musamman dama ka ce a zauna da mutum ɗaya. To kaga mutum ɗayan nan yanzu ka alhamdulillah da kanka. Wannan kuma kaga ai ni da ana da shawara ta ra'ayina ne. Ban san dalilin da zai sa ma a ce sai an tara malamai ba. To alhamdulillah. Nace ABDULJABBAR mutum guda ne don haka a samu mutum guda sai su zauna. Haka ne. To shi ko yanzu abin da nake so shine kaga alhamdulillah wannan shawarar taka ni ma ina son zan ɗaukaka ta domin muna ta zaune ne. Ba muƙabala ga masallaci ba ma sallah muna cikin damuwa. Ai abin nan abu ne. Yau haka yanzu kaga idan na fahimci zancen ka mun samu mutum guda ɗin. Kuma insha Allah ita gwamnati na san tunda magana ce ta addini ai ko daga wajen ƙasa aka ya ɗauko magana da za su na ce muhimmi ba da wa ake yi ba. Ina son zan roƙi ita gwamnati. Ta iya na suka wakilci dukkan ɓangarorin nan sai ya zama mutum da mutum mu biyu su zauna ni da. To kana da tabbacin su ɓangarorin za su yadda in wakilce su? A'a ai kai ne kace gwamnati ce da hakkin yin ba. Gwamnati ta shirya. To ai kaga inda gwamnati ce tun da cewa za a yi wani za a wakilta. Ai dole kuma a tuntube shi sai da yaddarsa. A to kenan su za su ayyana waɗancan ɓangarorin. Ba su za su ayyana ba gwamnati za ta ayyana. Amma ni dole da yaddarsu. Wanda gwamnati za ta ayyana wanda sun ka yadda da shi ne. To yanzu dai abin da nake so in samu. Ni sake da nake son mu yi shi ne. Suna ga kyan magana ka ne. Cewa ka a samu mutum ɗaya tun da wai magana magana ce kan hadisai. Magana ce kan hadisai ba magana ce ta shafi ɗariƙa da izala magana ce kan hadisai da ta shafi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam to kaga wannan shawarar taka mai kyau ce. Mun samu ni wannan shi ne abin da ce mai kenan ni da ana biyan ra'ayina. To guda ma ya kamata a yana ba sai an yi taro. Insha Allah ta'ala ni ina son yanzu in shiga in fita in roƙe su a yi haka din. To ma'adalla alhamdulillah in sun amince ni shiga nake. To babu laifi in Allah so ya so kuma zan yi kokarin taba su kan ai haka din insha Allah. To madalla. Yayi. A gode sai an jima. Amma ka ji yaudarar da shi yaron yayi ko? Wacce magana?
yaudara wanda shi yaron naka ya yi shi ne ka ce Muhammadu Aminu. A'a ai wato a abin da ya fago cewa yana da tambaya. Amma da suka tashi rubutawa ga social media sai suka ce wai an yi muƙabala da ni wannan ba haka aka muƙabala ba ai ga fahimta ta. To wallahi ka san da yake ni amma abin da ke faruwa kusan ma a yanzu ne dan wani gurbi bai fi minti 3 a cikin maganar ba. Wani ɗan uwa ya zo ya samu na jala ban san dai. Wai ina so in nuna maka cewa da sun yi yaudara kuma sun yi ƙarya. To ai kaga wannan. Kuma duk yadda ake karrama ina ganin na karrama shi domin abin da na bashi awa 1 da minti 14. Haka ne. Awa 1 da bashi ya bugo min waya ya ce bayan mun gaisa ya ce yana da tambaya. Ina ganin kamar kamata yayi a matsayinka na malami kai masa. Saurara ka ce ai wannan bai dame da ba amma ina faɗa maka ne. Haka ne. Ina faɗa maka ne domin duk abin da sun kai zai shafe ka don cewa za a yi tarbiyyar kai. Ba zai shafe ni ba domin ka gani da matan an yi. Ba ne? A ko kaɗan. A yaranka ne a yi. Ai ni ta kuma ban da wani yaro. Yanzu bari in ƙarasa. Kana ji da ya bugo mini yace yana son yace ban mun gaisa sai yace yana da tambaya ce bismillah ya tambayar ka. Yayi tambaya ta farko ina bashi amsa minti 13 da wasu dakika. Wasu sakan sai kudinsa su haƙari sai wayar ta yanki ina jiran ya bugu bai bugu ba sai na buga mishi ni ce yaya na ji shiru ya ce wala kudi ne su haƙari ni ce kai ko irin wannan magana ai kafin ka fara ya kamata a ce ka san kudi wadatattu domin zai yi ta ya tsawo ya ce gaskiya ne ni ce to yanzu ci gaba da maganar ka ni kudi na insha Allah ba za su ƙari ba to bayan ya yi minti 13 ko da nawa sai da mun kai minti 61. Haka. Kaga awa 1 da minti 1. Haka. In ka hada da minti 13 nawa kenan? Awa 1 da minti 14. Amma sai ya dace abin da ya saka magana ta minti 12. Minti 12? To ina sauran zance na awa 1 da minti 2 kuma. Kaga nan ma an yi yaudara. Bai kamata mai addini ya zama mai yaudara ba. To a gaskiyar magana ni dai ka san ba ni da khalifiya kan tattauna ta ku. Ce wai ina gaya maka ne ba ganin yaran ka ne sai ka yi musu magana ba a yaudara. Da farko dai ni ba ni da wani yaro. Ni a matsayina na da'iya sai dai ɗalibai na ilimi. A'a kana da to ai su ne yaran wannan dai na abas ba yara sunan su ba ɗalibai ilimi. Yaran ka wannan ba shine zancen mu ba illa ma MD. Faɗin ka cewa kamar ya rubuta muƙabala. To kai a ganin ka ya kamata ya rubuta. Ya rubuta cewa ya yi min tambaya na ba shi amsa. To ai ta tambaya da amsa sai da zama tambaya kai masa yayi maka ka ba shi amsa magana ta wuce. Amma ni bai tambaya ba shi tambayoyi ina ba shi amsa. A tsaya ka ji amma dai abin da yake faruwa daga inda na dan ji na ji kamar akwai maganar hadisin ginin Ka'aba. To, ai ka ga gaskiyar magana nan ba zai zama tambaya da amsa ba muƙabala kuka yi. Menene a ba muƙabala ba? Na ji shi dai sama ba da yawa. Tambaya ce yake yi lafiya na assalamu alaikum. Tambaya ce yake yi. Misali. Me ne ra'ayi na game da shi nace mai gashi. To amma ai bai gamsu da ra'ayi ba ka ga bai zama tambaya da amsa. Yana daga cikin kurakuran ku yin aiki da nasu yanzu. Me ta'arifin muƙabala ne a larabci? Ban sani ba me ta'arifin ta. To ka gani? Ta nake muƙabala ma'anarta shine a ƙabal ka zance da zance ba magana ka ba shi fatawa ya sallama maka ba. Muka yake nan tsakanin da Allah ya mayar to ai kaga ba ta tambaya maka da muƙabala yi da kai. Ina ba shi amsa tambaya da muƙabala da ba. Gaskiyar magana gana muƙabala yi da kai domin ba muƙabala ba ce wannan ƙarya ce ko alama. Misali tambayar kai yace menene Allah kana son ka bata min lokaci gaban zama kai ne ka jawo ai muƙabala da kai mu kai muke so ka fito ai ba wai ka jawo wannan zancen ni dama ba na da buƙatar wannan ba na buƙatar wannan zancen ai muƙabala da kai mana mu kai muke so ka haɗu da kai ba wai su yaran ba ya haƙuri alhamdulillah yanzu ka amsa zaka zauna da ni hello ina ga ba haka ya kamata magana ta zama da Allah ma da ta kamata mini lokaci kaji kaga ya hankali ya a hankali ba magana banza kai ka dauko ta ya hakuri je ka ya ba dauko ta ni ban da magana komai da kai illa ka fito ai muqabala da kai ai muqabala mun gama ta da kai yanzu dai ka amsa fito ai muqabala da kai kana da ba ka ciwo ya rusu zo suna cikin gari ka amsa yanzu zaka zauna da ni wannan mun
Handsfree থেকে handsfree থেকে No.